Kadangare mai jan kai. Kadangare mai jan kai. Kadangare mai jan kai. Wani yaro ne kamata ya ce. Kana ta zo. Na sa mai yaro. Allah ya so mu pressure Allah ka so kina ni ma nake ciki. Kana ta waka ko. Kadangare mai jan kai. Kadangare mai jan kai. Kadangare mai jan kai. Wannan mashin din sai dan gwangwan sosai wallahi sai da shi ke ba. Kai zo nan. Ka ci gidan ku zo da daga. Ina za ka? Wane? Ka siyo buredi. Mu ga kudin buredin. Nawa ne wannan? Naira nawa ne? To, ka je ka ce wanda ya aike ka. Dan wuya ya cinye. Ko ma ka ce dan wuya ka ci kwallon wanka. Ko ma ka je ka ce. Wani je ka na buredin. Wa kwaci buredin. Ya cinye.